Suna na Aliyu Umar. Malam gashi yau kun fito zanga-zangar lumana wanda kuka saba fitowa, amma kamar yau zanga-zangar ta yau ta yi bambanci da ta sauran ranakun da ake fitowa. Lallai kamar yadda aka saba ana fitowa lokaci bayan lokaci tun bayan abin da aka yi malam, amma wannan ta musamman ne, musamman mun fito ne domin nuna ma duniya cewa yau shekara 3 cir da mummunan harin da aka kai ma malam a gyalle su da wasanni a bakiyatullah, inda aka kashe sama da mutum 1000, aka kashe malam ya'ya shi kanshi aka harbe shi da shi da matarsa, aka jima jikkata da dama ciwo, kuma aka kona gidan shi a ɗan uwansa aka kona ta da rai, sannan kuma aka je gurare aka dingi karkashe sauran yan uwan. Wannan shine yau shekara 3 cir da wannan shi muka fito domin nuna mu sanar da al'ummar duniya shekara 3 ta cika cir, kuma babu wani abin da aka yi, duk da mun je kotu da yin wannan abu, kuma kotu ta yi hukunci cewa an zalunci malam, ta ce a sake shi ba tare da sharaɗi ba, kuma a biya shi diya na tsare shi ba akan ƙa'ida ba na miliyan 50, sannan kuma a gina mai gida inda ke so a bashi tsaro ina so, amma har yanzu babu wani abin da ya faru. Wannan yana cikin dalilin fitowar mu. To malam, a wannan fitowa ta yau sai gashi 'yan sanda sun kawo hari a wannan wuri, ya batun yake? To su dai ba mu san menene suke ne ba, irin na fitowa ko ba da sati 2 mun fito a wannan, kuma a irin wannan guri, kuma aka yi lafiya aka tashi lafiya. Duk lokacin da muka fito in dai su jami'an tsaro ba su zo ba suka yi wani abu, to ba wani abin da zai faru, domin muna tafiya muna jawabai, muna kuma waƙoƙi na nuna halin da malamin ke ciki, na cewa kuma a saki malamin, kuma al'umma muna ba su takardu suna ansa, waɗansu ma suna gaishe mu, amma duk lokacin jami'an tsaro suka zo sai su kama harbe-harbe. Mun kasa menene suke so su nuna ma al'umma, dan wannan ma an ce bayan ma mun riga mun yi addu'a mun watse, sai da suka yi wajen minti 15 suna jefa mu mutane na gari. To mu aka zo wajen mu me na jefa mu sauran al'umma? Saboda haka mu wannan muna ganin dai akwai wani abin da suke so su yi, wala Allah kuna so su harzuka mutane ne, su ce mu ne muka jawo su, wanda ba haka nan bane, saboda ai su mutanen mun sha bi lokaci bayan lokaci muna tashi lafiya. Idan mu ne ya bai faru ba. To misali za mu iya cewa malam kusan da yawa al'umma za ga suna fitowa zanga-zanga irin wannan ta lumana, amma mutane su jami'an tsaro ba su cika afkawa sauran mutane ba, sai waɗanda suka fito domin kira a saki shi malam zazzaki. Akwai wani bambancin taku zanga-zanga ne da sauran ta mutanen gari? Za a iya cewa saboda mu muna yi akan addini ne, su ko suna kila kan waɗansu abubuwan na siyasa ko kuma rayuwarsu ta duniya. Kuma in muka lura cewa ita gwamnatin ba ta son addini da iyayen gidanta na kasashen waje, sannan kuma in ba manta baya da shekara 1 wani bin Salman ya fito ya ce su ne suka ba da kwangila na abin da ake ma 'yan Shi'a a Najeriya. Kaga kenan ba maki idan muka ga wannan na faruwa cewa kwangila ne aka bada daga waje, saboda haka zai zama akwai bambanci kenan. To malam, tun da wannan abin ya ƙi cinyewa, me kuke bukata, wani kira za ku yi ga ita gwamnatin tarayya? Mu abin da muke kira ga gwamnati ta gaggauta suke malami kamar yadda kotu ta bada doka. In dai sun ce su masu bin dokoki ne, kuma kotu ita ta ɗora sa inda suke, so saboda haka tunda kotu ta ce a sake shi sai su sake shi, kawai kiran da muke kenan, gaggauta sakin shi kamar yadda kotu ta bada umarni. Akwai wani kira da za ku ga su sauran yan uwa da aka kama wanda suke tsare a gidajen yari? To kiran da za mu yi cewa su yi haƙuri, su gaba juriya da haƙurin Allah, da komi lokaci ne, insha Allah lokacin fito sai za su fito. Wannan jarabawa ne dama, kuma shi kurkuku wani makaranta ce ta annabawa da bayan Allah da salihai, saboda haka wannan mu ba wani abu, makaranta ne a wajen su ci gaba da haƙurin Allah, da lokacin fito za su fito.